Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a. Ina fata kuna lafiya cikin ƙoshin lafiya. Mu shawara ce da ni ina so zan ba ku ita kyauta. Kyauta. Na ɗaya dai. Idan kuna son ku zauna da duniya lafiya, ku gama da duniya lafiya, kar wani tagwalgwalo a duniya ya same ku shine ku bi iyayenku, ku musu ladabi, ku musu biyayya. Duk abin da iyayenka suke so kai musu. Kaga dai na ɗaya aka haife ka baka san ba za a mutu a gurin haihuwa ba za a mutu ba aka kaka duniya. Aka nemi aka yi duk wahalar da za a yi aka samu abinci aka ɗaura maka akan tebur ka ci baka sani aka samu abincin nan. Idan ka tashi ka shiga wani tashin hankali kafin kai ka ji tashin hankalin iyayenka sun riga ka cin tashin hankalin. Sannan iyayenka ne kadai zaka fi su ci gaba a duniya su farin ciki ba wanda zaka fi ci gaba a duniya ya farin ciki sai bawan Allah. Me iyayen nan suka a duniya da za a bi su lafiya a zauna da su. To dan Allah dan Annabi wannan maganganun nata menene laifi a ciki? Ita dai bata zo ta yi wani dogon bayani ko ta kama sunan wani ta faɗa ba. Amma mutane kun ɗiba kun ara kun yafa kuna ta cewa wai bata kyauta ba. Wannan fa maganar ni a tunanina duk wanda kaga an ce abi iyaye ai kaza abi iyaye to shi ma kamar baya bin iyayen nasa ne shi yasa yake jin haushi in an ce iyaye sai an bi su za a yi nasara. Ni ban ga laifinta ba. Nan na yi bidiyo na ce ban ji tausayi ba ko wani abu saboda mutum ya je ya fara gyara tsakaninsa da mahaliccinsa ya nemi gafarar iyaye in suna raye in yayi wani abu. Mutane sun yi ca wasu ma sun je sun canza zancen sun ce ai na ce an tsine mata. To ya kamata mutane mu ringa jin tsoron Allah, mu ringa duba duk abin da ya zo ya faru, mu ringa duba menene hukuncin shari'a a ciki. Ba wanda ya ce Allah ba zai yafe mata ba, ba wanda ya ce kuma shi kenan za ta dawwama a matsala, ba haka muke nufi ba. To amma kamar yanda dawayya ta faɗa ta ce akwai mutanen da alaƙarsu da ubangijinsu ma babu ma ibada ba da sauran abubuwa. Waɗannan abubuwan suna da muhimmanci a rayuwar kowane bawa, ba wai iya wacce abin ya same ta ba. Hatta waɗanda suke yanzu akwai waɗanda suna nan yanzu suna gudanar da al'amuransu, ibada bata dame su ba, suna nan waye ba sa wulaƙantawa. To ya kamata a fito a faɗa musu gaskiya don me? Don ya zama musu izina su karɓa su kuma gyara rayuwarsu. Ba sai wanda yake harkar fim ba, ko wanda baya fim, iyaye suna da muhimmanci. Ni ban ga laifi a gun hadizan Saima Muhammad dan ta fito ta faɗi waɗannan maganganu ba. Gyara ta kira ta yi kuma dama duk mutumin da ya ga wani abu ko yake tunanin akwai wani abu da yake faruwa in dai har yana da yanda zai ya faɗa wannan ya wajaba ya fito ya faɗa. Kuma wannan abin da ta yi wa'azi ne, ko in ce da muka yi duk wa'azi ne muke gaya wa kawunanmu da sauran waɗanda ake tare da su da sauran 'yan uwa da sauran musulmi ma gaba ɗaya. Muna ƙara kira da mutane duk wanda ya san yana da matsala da iyayensa musamman uwa a yi ƙoƙari a gyara, a kyautata musu, a yi musu abin da za su ji daɗi, a yi musu abin da za su yi fara'a, su yi addu'a domin a haɗu da Allah lafiya. Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.